Sidi, Sidi, ni ne dan Sidi. Dan Sidi. Ban faɗa haka ba. Baba ya ce zai mu kayan ɗaki irin na hannu. Kai, ki ce za mu more kayan ɗaki irin na nake da. Amma ku kai ma ka ce makakanka ta siya maka in ba haka baran taɓa baka na kai amfani da shi. Ruwa zaki mu? Yanzu abinki ba na bane kin manta? Sidi, to ga dan Sidi. Kande! Fito! Yanzu ke tsakaninki da Allah saboda rashin tausayi yan akuyoyi nan kin san dai ba sa son ruwan sama. Ke bacci nake ban ma san ana ruwan ba. Amma kina kallon hadari ana yayyafin nan. Kawai sai dai yanzu in same su a jikin katanga a rabe. To ina ma na san ana ruwan. Bacci nake ta yi. Shikenan haka dai kullum jiya bacci yau bacci sai ka ce kasa. Yanzu ina amfani. Ina yarinya na ta yi. Na dan aike ta ba ma ji tana hanya. Ke, kin ga naki. Yau abin ya ci uban shi daga dokin kara an koma dokin ice. Na rantsi da Allah na gaji da kawo min ƙararki da ake yi. Ba zai yiwu ba. Ummi yaushe zaki girma? Ummi, ki duba fa duk tsarorinki gaba ɗayansu daga mai ɗaɗe sai mai ɗa biyu. Ke ga kinan jiya yau. Baban ma dan Sidi ya ce idan muka yi aure wai ni ma zan aihu kuma ni da kaina zan aifa. Shi dan Sidi ya gaya miki haka. Ni to a'a ba zan yi mamaki ba tunda dukan ku kidan garaya ne. Shi dan Sidi ya gaya miki. Ikon Allah. Baba, Na'am. amma za a kamun irin kayan ɗakin nan da aka mahanne. Yaro ne. Zan maki. To amma fa babu wallahi ku ga ma dan Sidi ya zo da gadon shi don wallahi ba zai hawo min gado na ba. Ai dan Sidi ma ya zo da gadon shi daban? Ya zo da gadon shi. Aiki ja. To ni zan gaya mai ko uwarki. Mama ke za ki gaya min. Ya dai fi dacewa. Ke, kin ga? Ni ba ta fi karfin ki ba. Ba zan daga ta yarinyar nan ba. Akwai garan kai su wasu kinji. Ya ki gani ba ta taku nake ba. Ummi. Ya aka yi kuma tun ɗazu na zo ina ta neman ki ban ganki ba. Wajen ɗazin na ta jiran ɗan Sidi ba ne ya ce min idan ya kai gida zai gaya min ya kai gida kuma ban ji shi ba. Ni ma na ce baran dawo gida kuma. Kai, Allahu Allah. In ba ke ba ummi, ɗan Sidi da ya riga ya tafi gida, har yana magiyansa a can. Kina nan kina walar da kanki? Da gaske mama yana gida? Ai na zaci ya ɓata ne. Bai ɓace ba yana gida. Kin gan shi a gidan amma? Na gan shi yana gida. Ina zai ɓace ya je? Ɗan Sidi na gida. Ina yake ta wannan damuwa kika wani towo kina so wani irin haka ke ba za ki da ya canja halinki ba? Na canza. Dan Sidi, ni ne dan Sidi. Dan Sidi, ni ne dan Sidi. Ni ne. Ga dan Sidi, ni dan Sidi. Dan Sidi me ya faru? Ki bari wannan ummin ta ce mana. Na je na dan dauke ta man dan fita bayan gari. Kawai kakan ga miki kawai sai naga tana wani ciccin magani tana wani daura fuska tana wani kukkumbura baki. Kawai ni kuma na batta a can bayan gari ne ta wata. Ka baro ummin a bayan gari ka Ba zan batta ba, goya ta zan yi. Yau ummin kai ma haka? Ummin taka? Salamu Mai ruwana. Wa alaikum assalamu. Sani da zuwa. Dan Sidi. Dama kana gida? Kaka ina wuni? Lafiya. Ina gajiya. Ina ummi?
Ummi ce fa ta zo ta shigo gida tana ta kuka ba ta ga Sidi ba. Kuka ta wai dan Sidi ya bace na ce mata ya bace na ce to bari in biyo hanya. Kai ka ji dan Sidi. Ummi ta shigo gida tana ta rabka kuka bata ganka ba. Ummi kuka. Ummin ta ce take kuka? Mana, ummin taka. Wai sa ta kuka? Banda kai da ta ce bata gani ba To tana tunda ta dai kuka. tsaya tunda kun ce ummi tana kuka haka ba zai yi biki. Zo mu je kawai ni lallashi kayata. Iye? Sai dai kai dai ka je dai. Dan Sidi Kawai na ummi. mu je lallashi kayata. Kar ta je ta kuka har ta koki. Tana nan a gida. Ki gaida ummi. Ki gaida ummi. Oh. Ummi ta? Ke kuma yana ganki kina ta wani zumbura baki kamar an jika bakin jaba. To ba mama ba ce wai na yi kamar mahaukaciya. Au dariya ma kake yi mun yi faɗa. A ke ummi juyo ta. Ummi ta. Ai ba ke nake nufin. Ba ke nake wa dariya ba ai. Babban ku nake wa dariya. Ai ni taka ce ko? Kai sosai ma kuwa. Ke muguwar ta wace ma. Ummi ta ɗan Sidi. Ummi ta ɗan Sidi, ɗan Sidi da ummi. Sidi ni ne ɗan Sidi. Kai? Mafarki ne wannan ko? Ni a mafarki na ga wani mai gashi mai gemu. To amma dai mafarki ne ina ga. Mafarki ne. Ɗan Sidi ga ɗan Sidi. Ɗan Sidi ni ne ɗan Sidi. Ɗan Sidi. Hey. Ga ɗan Sidi. Mafarki na zama gaske. Ka san ni? Ban san ka ba. Ka taɓa gani na? Ban san ka ba. Ko ta yarinya da kake soya da ita ko? Wai ummi ta ni a garin nan ummi ta kawai nake soyayya da ita. An turo ni ne in kashe ka ko ka rabu da ita. Yanzu ba zan yi saurin kashe ka ba. Kaka. Zan bar ka kaɗan yi rayuwa ko na ɗan wani lokaci ne. Amma tabbas in baka rabu da ita ba. Ɗan Sidi! Kai, mafarkin mai dogon gemu ya zama gaskiya. Kaka! Me yake faruwa kuma me naga kin haɗa rai? Me ka zo ya kofin gidanmu? Ya hakuri ummi. Duk munafuncin da kake kulla a garin nan ina sane da shi. Kana so ka raba ni da farin cikin zuciya na wanda nake son shi a raina. Ka zo Na zo na nemi izini gurin babanki saboda kin sa ka'idojin musulunci yake. ni dai ba ruwana ba wani ka'idar musulunci na ce ka ba ai zuciyata bai ce tana son ka ba ni dan Sidi na nake. Waye kuma dan Sidi? Ni ban san shi ba. Lala. Ban san dan Sidi ba. Wallahi na san shi. Dan Sidi. Amma fa rigonka ya yi kyau. Kai. Ummi. Ummi.
Dan Sidi menene? Wai biyo ka? Su waye suka biyo ka me ka musu? Baki gansu ba? Ban gansu ba me ka musu? Su waye? Me ya faru? Me ka musu? Ai ina jin daɗi ne kawai. Kana jin daɗi? Ina jin daɗi ne. Kaka, ai da na ci ubansu kuwa. Su wane ne za su ci ubansu? Ai kaka da na ci ubansu dan dai kawai bana faɗa ran litinin ne. Da dai kamar ran talata ne kaka da sai na ci ubansu. Dan Sidi me ka musu? Me ka yi musu? Me ya faru?